Da gaji Father Time was kenan fadar garin Sarkin Sudan na Kontagora garin Kontagora ga yar Allah garin da babu mai rigima kun san tun ba a yau ba tun can dama ba a taba cin garin Kontagora da yaki ba garin mai martaba Sarkin Sudan Saidu Namaska CON dan sarki jikan mallaka kai aguda ba tarankin sarki tsantsan gidan sarauta sarkin da bashi tsoron tsoro tsoro ne yake tsoron sa wannan yasa ake gayyatar al'umma da sauran masu yi masarautar Kontagora fatan alheri zuwa halartar na dan sarauta daya daga cikin zakakuran matasan Kontagora tauraro hasken fada da mu sarkin hakuri jarumi gwani na gwanaye gashi mai son ci gaba mai son ciyar da al'umma gaba wato shahararren dan siyasar zamani dan boko kuma gashi dan amanar ajiya wannan ba kowa bane illa right honorable Abdullahi Idris Garba mai sola a matsayin jagaban Kontagora ai ka san da ka ji garkuwa gurzo ne wanda bai gudu dan yaki turka shi ga kasanannen dan siyasa na cikin gida da waje ga ka rike da babban matsayi a majalisar wakilan kasa kana ga sarautar gargajiya dan Garba mai abun mamaki gata mara gata dan gata baka gida ana maka aure kai ne gaban ka har baya ma kai ne mai matasa da dattawa al'ummar Kontagora maza da mata sun yarje ma za a yi wannan dan sarauta ne a cikin yardan mai sama'u Rabbul Aziz ranar 15 ga watan Junairu na shekarar 2021 a fadar mai martaba Sarkin Sudan Kontagora a jihar Neja da misalin karfe 10 na safiyar ranar insha Allah Allah ya bada ikon halarta amin ana kara jan hankalin al'umma da su kiyaye duk dokokin kariya daga cutar corona sanarwa iyalan right honorable Abdullahi Idris Garba mai sola